lokacin da muka tashi ne muna a makarantar sun zo muna zaune mun sabon da baki a gaban mu sai muka ji harbi kawai sai dadin kuwa na ta ihu yana ta cewa mu zo kusa da hi suna ta wannan harbi sai ce mu zo sai ce mu yi bakin gate da muka yi bakin gate to sai suka ce mu tsaya za mu taimake ku ne da muka ce to sai muka tsaya suka fafakar da mu a bakin gate da muka tsaya a bakin gate shikenan sai aka ce baban gida ya kawo mota sai ebe mu a mota dukkan mu dai muna tafiya haka sai muka je a dabcin aka ce ina masu azumi da aka ce ina masu azumi muka fi sassauka aka ba mu maltina da nama da kuli-kuli da fiyota muka yi sallar mu sai suka ƙara gaba da mu muka je wani bishiya muka zauna muka dafa tuwo muka ci muka ƙara gaba da suka ce su kai mu gida muka ƙara gaba muna tafiya nan sai muka shiga ruwan muka wuce shi muka hau kwale-kwale sai aka kai mu wani gida da muka je wani gida sai muka iso wani gida sai muka zauna da daddare aka ebe mu muka ƙara gaba a kwale-kwalen muka ƙara gaba aka kai mu wani guri to anan muka zauna ba ƙara canza mana wani guri ba sai da za mu zo gida kuma suna ba mu abinci mai kyau komi mai kyau ba sa mana mugunta ba sa mana komi sun mutu akwai mutane biyar sun rasu amma a tattaka an zauna kan ɗaya ba ɗaya ne tsinkan zuciya ne amma ba su kashe ba su daka ba